Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon shiri namu wanda za ku ji ƙalubalen da ‘yan Najeriya suke fuskanta a ƙasar Saudiya, ko na daɗi ko na rashin daɗi. Duka dai yau muna ɗauke da baƙuwarmu mai suna Hajiya Aisha Ismail, wacce aka fi sani da Anty Mummy. Insha Allahu dai baƙuwarmu ba tare da dogon abin nan ba, bismillah, tafaddal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ku ‘yan uwana gaba ɗaya na faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin musulunci. Sunana Aisha Ismail, wadda aka fi sani da Anty Mummy, a Saudiya, ƙasa mai albarka. Yau gani ga Malam Haidar, insha Allah, ya tuntuɓe ni, ko kuma in ce ya gayyace ni akan menene daɗin Saudiya, kuma menene rashin daɗinta. To gaskiya alhamdulillah ala kulli halin zan ce alhamdulillah, saboda Saudiya ba za mu ce ba da daɗi, ba za mu ce babu daɗi ba. Sabida me? Saudiya ta zama tushe ce, ita kaka ce, uwa ce goya marayu, wanda duk irin yanda ka zo a Saudiya za ta tarbe ka hannu biyu akan haka nan. Saboda alhamdulillah ala kulli halin, mu ba za mu ci Saudiya ba mun tsinci ƙalubale a daga cikinta ba. Duk wanda ka ji da cewa ya ce ya zo Saudiya ya tsinci wani ƙalubale a tattare da rayuwarsa, to tabbatan akwai abin da ya sanya a cikin zuciyarsa. Kana cikin wani yanayi sai Allah ya tsarkake kai kaka ƙasa mai tsarki, wanda daidai da yaro ɗan ƙarami yana alfahari da wannan ƙasa. To don sabida haka nan, ya subhanallah, idan ka zo ƙasar nan ka ce ka tsinci wani ƙalubale, to ka tabbatar da cewa ƙaddara Allahu haqqun qadarihi. Ƙaddara musulmi take ce in ta ci kafiri tai kunya. Saboda ƙasa ce wadda Allah ya riga ya mata albarka, ƙasa ce ƙasa annabawa, manzanni, alhamdulillah. To kuma ka zo wannan ƙasai ka ga da cewar ka tsinci kanka cikin wani ƙalubale, to sai ka ɗaga hannu kai ma Allah godiya, kuma ka ci gaba da roƙonsa, tun da wuri ne wanda idan duk ka ɗaga hannu ka roƙa, wani ma yana barin roƙon nan a gare ka. Kuma insha Allahu rabbi, ka roƙi Allah, in ka ga da cewa ka shigo cikin da wani ƙalubale, ka roƙi Allah, ka tsarkake zuciyarka, ka roƙe shi, falillahi alhamdulillah, Allah zai karɓi addu'anka. Idan ka ji kuma ba za ka iya ba, za ka nemi ‘yan uwa da abokan arziki, da waɗanda suka yi sani, da waɗanda ma ba su yi sani ba, su taya ka da addu'a, ka ba da sadaka, shi ne. To don sabida haka nan, ni abin da zan faɗa ma mutane, kamar yadda mafi akasarin sai a riƙa ko kuɗin goro ana ƙalubalantar ‘yan Saudiya, bai da fa'ida irin wannan abu. Kaga in aka ce maka gyararre ne, lalatacce kuma lalatacce ne, amma me in aka tashi sai a yi kuɗin goro. Me yasa ake haka? A daga cikin gidanka za ka samu yaron da yake maka biyayya, za ka samu wanda ya tandare, kuma iya wuya yi kake iya ƙoƙarinka. Gaskiya ne wannan. Gaba ɗaya ka ce dukansu ɗaya ne? Ai ba za ka ce dukansu lalatattu ba ne ba, ko ba haka ba? Gaskiya ne wannan. Ka gani? Dole mai kyau ka ajiye shi wurin mai kyau, kuma dole wanda ka ga cewa lalatacce ne sai ka taya shi da addu'a. Gaskiya ne. To don saboda haka nan, ka gani hirar masha Allah tana da yawa, tana da dama masha Allah. Wani zai fuskanci maganan da na faɗa ƙwarai gaskiya ne, wani kuma zai fuskance ta hagunci. A yanda muka zo ƙasar Saudiya, alhamdulillah ala kulli halin, ba za mu ce muna tsinta wani ƙalubale ba, sai in dama can mutum shi haka kawai ya ga rayuwar shi ya tsinci rayuwar shi akan haka nan. To kuma kamar yadda na faɗa dai, ya ci gaba dai da addu'a. To kuma ba da haka nan, abin da zan ƙara tunatar da mu, da kuma ƙara
buɗe mamu ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu. Yana da kyau idan ka zo ƙasa mai albarka, kai ko ba ƙasar Saudiya ba ka fita nema, kada ka ƙalubalanci wannan ƙasar nan. Na'am. Ka sa hannu bibi kai ta roƙon Allah akan abin nan. Ya Allah, kawo ka ne aka yi, ya Allah kuɗinka ne ka sanya ka zo cikin ƙasar nan, nema fa ka zo yi fa, ba rashin nema fa ka zo yi ba. Na'am. Kuma ƙaddara za ta iya samun ka a cikin ɗakinka. Na'am, to don Allah masu sauraron mu da kuma masu ganin mu, duk wanda yake da tambaya zai iya rubuto mana a nan ƙasan comment insha Allahu, tun daga Hajiya tana gani kuma mu muna gani, to za mu iya yi wa Hajiya wannan tambaya insha Allahu za ta amsa mu. Insha Allah. Na'am, bismillah mu je. Kamar yadda nake faɗa maka, na ce da cewar ƙaddara a cikin ɗakin ka ma za ta iya ta same ka. Na'am. Kuma abin da nake so a mu mutanen mu gaba ɗaya na duniya, duk wanda Allah ya riga ya sanya aka kawo shi ƙasar nan, ya Allah kuɗi mutum ya sa ya kawo ka ƙasar nan, ya Allah kuɗin ka ne ka sanya ka kawo ƙasar nan. Mafi akasari ma an fi kawo mutum da cewar matsayin an sa wani ya sa kuɗi ya kawo shi ƙasar nan. Na'am. To me ya kamata mu riƙe amana da gaskiya, kuma mu ɗayanta Allah ɗaya ne, mu tsaya bil haƙƙi kan gaskiya. Ka biya bawan Allah nan da ya ɗauki kuɗin shi, zuɓar shi ya sanya ya kawo ka cikin ƙasa mai albarka. Na'am. Kada ka sake ka sa cuta a rayuwarka. Idan ka sa cuta a rayuwarka, to tabbatan ba za ka taɓa ganin abu ya tafi maka yadda kake so ba. To kaga ka ƙalubance kanka kenan ko? Na'am. To kai da aka kawo ƙasa mai albarka, ka zo wancan nawa aka kawo ki, kaza aka kawo ni, ko kaza aka kawo ni, ba abin da ya sha miki kai da abin da aka kawo wancan da abin da aka kawo ki. To misali, yanzu akwai waɗanda suke tambaya akan shin waɗanda suke kawo mutane nan ƙasar, akwai wani percentage ne da ake basu, ko shin da sanin gwamnatin Najeriya ake ɗiba su ake kai su nan, ko kawai a'a farko ma babu sanin gwamnatin ƙasa ake ɗibar mutane ake tafiya da su nan? To, alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda na faɗa maka, Saudiya dai ta fi kowa wayewa da sanin ya kamata. Kuma ta san mutanen da gwamnati take kawowa, ta san waɗanda gwamnati ba ta kawowa. Sun sani ba don ba su sani ba, saboda sun yi mu wayewa da sanin ya kamata, da kuma na'urorin da suke amfani da su. Na'am. Kamar yanzu ni ce zan zo in ce ina neman taimako a gare ka. Shin da na zo ina neman taimako a gare ka, sai ka je ka gaya ma wane wance ta zo tana neman taimako a gare ni? Ai na zo ne don ka taimaka mani, ko ba haka bane ba? Kuma da na zo don ka taimaka mani, ai ba lalle sai ka yi gayye ka gaya ma wani ba, saboda wani zai iya cewa ka sake kai ma wance wannan abin. In kai mata, gaskiya nan gaba ba za ka ji daɗi ba. Saboda wannan zuwa ƙasar Saudiyan nan, an daɗe tun kakanninmu ana zowa irin haka, a zo wani ya sa kuɗi, ko kuma kai ka sa kuɗinka ka zo ka samu abin da ka samu na asiri wajen Allah subhanahu ta'ala, ka koma ƙasar ku. Saboda ita ƙasa ce ta zamanto mu tushiya ce, mu farin dawa. Kowa ya zo ya ci arzikin, idan ya ci arzikin yanda ya kamata, yanda ya sawwaka, to sai ka koma, kuma in Allah ya hukunce ka da ka koma ƙasar ku, ka koma ƙasar ku. In Allah bai kadarce ka da ka koma ƙasar ba, kuma za su iya su ɗora yanda dokokin ƙasar su take tafiyarwa, ka bi haka nan sai a zauna lafiya. Saudiya, mutanen Saudiya suna da sauƙin kai yadda da ba a tsammani. To kuma Hajiya, wasu suke ganin kamar wasunmu, ko in ce wasunku, idan suka fita daga nan Najeriya suka tafi, wasu ana tunanin kamar ba ma neman kuɗin ne yake kai su ba, wani abu ne na daban, wanda dai gashi nan dai kin san, musamman in dai aka ce ya mace ce ta bar gidanta, to ta bar gidansu, to duk yanda za ta, ko kullum Qur'ani za ta ke karantawa, tana kwana nafila, ta wani da azumi, to wasu in dai ba ta a gidan iyayenta, to wasu ba sa kyautata mata zato. A'a, to ai kamar yadda na ce maka, na ce kana da 'ya'ya cikin gidanka, sai wannan yana da
kyakkyawan hali, wannan bai da kyakkyawan hali, duka gaba ɗaya sai kai musu kuɗin goro. Ai ba za ka taɓa yi musu kuɗin goro ba. Kuma dama ba yadda za a yi a doron duniya nan gabaki ɗaya, ba yadda za a yi a ce kowane ya zama nagari. Na'am, gaskiya ne. Amma in aka tashi sai a yi kuɗin goro gaba ɗaya sai a yi jam'i. Wata macen za ta kwanta cikin maza, amma wallahi azimin ko kallo ba su ishe ta ba. Na'am. Saboda ba su ne gabanta ba, neman alkhairi ta zo yi saboda Allah ya sa mu abin da ta zo nema albarka. Na'am. Amma sai kaga wasu sun hito ma a social media suna faɗa, suna ƙalubalanta mutane. Kar ka manta, ba wai ta karin mu da muka zo Saudiya ba. Ko kowace ƙasa ne, kowane yanzu ka diba kaga ko 'yan film ɗin nan. Me ake ƙalubalantar da su? Ta ake ai waɗannan kawai ku manta da su, ai waɗannan sun riga sun hita daga shashin mutane ma. Wasu zagi kala-kala haka ake ce masu. Dalili da me ake musu wannan zagi? Neman halak ɗinsu ne suke yi. Idan suka je suka nuna cewa wani ba na abu kaza, zaka ɗauka ka ba su cikin jin daɗi. Sai ka ce wai yanzu ribawan iddaran shi da lahiyar shi ba zai iya hita ya nema ba. Amma ya zo yana ta damuna ba na kaza ba na kaza. Na'am. To, dan saboda hukumin ya subhanallah, idan aka zagi 'yan zaman Saudiya, aka ce musu fasikai ne su, ya subhanallah, to Allah gafurur rahimin shi ya san fasiki, shi ya san wanda ba fasiki ba. Gaskiya ne wannan. Shi ya san mai kyau, shi ya san mara kyau. Na'am, gaskiya ne wannan Hajiya. Ko cikin gidan iyayenka kake, mace tana cikin gidan iyayenta, kai ɗakin mijinta ma inda za ta nemi aljannata, idan lalatacciya ce a cikin ɗakin mijinta ma sai ta yi abinta. Na'am. Ba sai ta hito ta je wata ƙasa ba. To ita kuma wannan ƙasa albarka ce, idan ka ji an ce wane ya lalace, an yi ko a social media ana ɓata shi, ana zagin shi, kawai mutum ya sa ido ya kalla, kawai ya taya su da addu'a. Ni dai a nawa ganin shine yafi. Na'am. To kuma misali, wasu ko in ce wasu suna ganin kamar waɗanda ake kamawa ake dawowa da su, ko kuma a ce su Larabawa sun cika ƙabilanci, ba sa son wani wanda ba irinsu ba jinsinsu ba yana shiga cikinsu. Gaskiya. Ba kuwa fuskantar wani ƙalubale dangane da hakan da ake cewa? Gaskiya idan na ce maka akwai ƙalubale irin haka, tsaya ka ji in gaya maka, Malam Haidar. A ƙasar ka ce, sai kana son ka gyara gidanka ya yi haske, ko kuma kana cikin wanke motarka ko mashin ɗinka, sai wani ya ebo datti ya shafa maka, ya za ka ji? Ba daɗi kam. Good and fine. Su a ƙasar nan ƙarya ne a ce kana gidan Balarabe kana aiki, ka ji an ce wai an je an ƙwanƙwasa, su suna da dokoki fa. Ka ji an ce an ƙwanƙwasa Balarabe gida, an ce wai a hiddo ya aikin da ke cikin gidan nan. Idan ka ji an ce a hiddo ya aikin da ke cikin gida, to ka bincika da walaki, akwai aibin da ta aibanta masu. Na'am. Kuma ko da za su yi irin wannan abin da suke su zo su rika yanzu a ƙasar Najeriya ba akwai 'yan passport ba? Na'am. Akwai 'yan passport wanda idan ka karya dokar gwamnati, dole ne gwamnati ta hukunta ka. Na'am. To kuma su Saudiya abin da ba su so su rika ganin a kowane lokaci, suna ganin mutane suna yawo kan titi ba killacewa, ba wani sanin ya kamata. Kaga bai da fa'ida. Ƙasa ce tsabtatacciyar ƙasa ce wadda ta kamata ya kasance a ce mu ma kanmu a rika taka tsantsan, doka da suka ɗora mu bi ta iya bakin gwalgwado yadda ya sauwaka. Kada mu rika karya doka yadda ya kamata. Ko za su yi irin wannan abin, sai sun faɗakar, sun faɗa mu da cewar akwai lokaci kaza za a yi kaza, za a yi kaza. To me ya kamata? Sai a yi taka tsantsan. Na'am. Mafi akasarin mutanenmu suna da taurin kai. Na'am. Kai da ka zo neman arziki, ka ci arziki ka bar shi wurin shi, kawai shi ya fi sauƙaƙe. Amma ƙarya ne a ce an je gidan Balarabe wai an ce an buga mishi kofa don ya fito da aikin da ke gidan shi. To ka bincika ka ji da walaki. Amma Larabawa sun fi mu sauƙin kai, kuma suna son jansi kowane iri ne idan ka iya zama da su. Idan ka iya zama da Balarabe, za ka ci fa'idar shi, ka more shi, hankali kwance, zuciya zaune. Ko kai ne idan ina dusguna maka, ina kuntata maka, sai ka nemi yadda za ka yakice ni. Wannan gaskiya ne. To, abin da nake son mutane su fahimta kenan. Wato idan na fahimta, duk wani ƙalubale da za a ce kuna samu,
sai dai idan mutum shi ya laifi dai kawai na ɗan Najeriya in ya ɓata kansa, ko kuma in ce wanda ya zo ya ɓata kansa, shi abin tsuntsun da ya ja ruwa kawai shi ruwa yake duka. Kawai iyakarta kenan. Kawai iyakarta kenan. Abin ni nake so mutane su fuskanta. Duk wanda Allah ya riga ya sa ya zo ƙasar nan ko wata ma ƙasa, nema ka je yi ko, to ka tsaya ka yi neman ka bil haƙƙi kan gaskiya. Idan sawa aka yi aka kawo ka tsaya bil haƙƙi kan gaskiya, ka biya wanda ya ce maka gashi kaza za ka bani, ka ɗauka ka bashi. Kar ka yi jin ƙyashi, ka kuma ka yi baƙin ciki, ka ba mu sai Allah ya maimaita maka mamadin waɗannan. Ka gani? Bai cancanta ba a ce ka zo ƙasa wajen nema wala Saudiya wala ina ne, duk inda ka je. Wallahi duk wanda ya sanya zuwa shi ya ɗauka ya baka, ya ce ka je ka nemi abun nan ga wuri kaza. Me ƙaunar ka ne yadda da baka tsammani. Ka tsaya kuma bil haƙƙin gaskiya ka bashi abin da ya ce ka ɗauka ka bashi. Na'am. Alal misali a matsayina na talaka sai na zo wurin ka na ce, wani ina neman ka taimaka mani da jari na 5,000. To shikenan zan baki jari na 5,000, amma ni ina son zaki bani riba ta 3,000 ko ta 4,000. Sai na anshi wannan jari daga hannunka, sai ka ce to yanzu da na baki da na ce miki 3,000 ko 4,000, to yanzu fa 5,000 zaki bani, sai in ansa. Idan na ansa to in tsaya bil haƙi kan gaskiya in baka wannan riba da ka nema, saboda ban san abin da Allah zai ɗaukaka ni akan hakan ba. Gaskiya ne. Sai na zo na anshi kuɗinka, ban baka kuɗinka ba, kuma ban baka ribar ka ba. Shin ya zan nemi da cewar Allah ya kyautata mani? Ba zai taɓa kyautata mani ba ne. Gaskiya ne. To don saboda haka nan ni dai a koda lokaci faɗakarwa da tunatar da mu mutane abin da zan taima mu, idan Allah dan Annabi kada a rika kawo ƙalubale a kowace ƙasa ka je nema. Na ɗaya kenan, kuma kada a rika yi ma mutane mummunan zato a zanna ana yi musu kuɗin gora ga baki ɗaya. Saboda wannan zunubin ina mutane za su tafi da shi. Yana da kyau ko mutum ka gani, ko fasiki ne shi, ko ɓarawo ne shi, ko waye ne shi, ka ci gaba da taya shi da addu'a Allah ya shirya kullihin musulmi gaba ɗaya jami'a. Kuma duk wanda aka kawo kowace ƙasa ce, don Allah don Annabi abin da nake roƙo ga mutane gabaki ɗaya, a yi ƙoƙarin ka ɗauki haƙƙin mutum ka bashi. Idan ka bashi kai ne mai riba. Saboda ya hidda ka daga cikin datti ya kawo ka cikin tsafta. Wato Hajiya, idan na fahimci maganarki, akwai waɗanda ake ɗauka a biya musu kuɗi a kai su nan kenan, ko wajen biya a zo ana samun matsala da su? Ƙwarai ana samun matsala, wasu ma a ƙarshe guduwa suke yi su ƙi biyan wannan kuɗin da aka ɗauka. Shin mu shi wanda ya ɗauki kuɗi ya sanya aka kawo ka wannan ƙasa da ka je nema, shin me yayi? Ba wahala ya ba ya nema ya taimaka maka, ai ka yi shi cin riba. Akwai su da yawa masu wannan gudun, wasu ma sai su ƙi zuwa ma wajen neman kuɗin ne aikin. Wasu kuma idan suka je suke cewa wai Laraba ba su san wujen su wanda ba nasu ba. Ƙarya ne. Sabida ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce wadda jinsi kala-kala ta riga ta fito daga cikinta. Kuma ba yanda za a yi su kyamace ka in ba kai ka kyamaci kanka ba. Suna da sauƙin zama yadda da ba a tsammani. Don Allah don Annabi kada a riƙa canza yawu akan bayin Allah nan, ko kuma akan mazauna Saudiya. A riƙa samun kyakkyawan zato ana yi ma juna. Mi musu kyakkyawan zato su da muka zo ƙasar su, kuma waɗanda muke zannan a riƙa yi mu kyakkyawan zato. Ka gani? To don saboda haka ne ya subhanallah abinda nake roƙo a mutane gaba ɗaya na duniya, don Allah don Annabi, duk idan aka ga ko mace ko namiji ya fita ya je neman halali ya sani, ba fa ya je neman abin da ba shi bane ba. Idan ma ya je neman abin da ba shi bane ba, ka taya sa da addu'a. Ya abin da zan ce kenan wa. To Hajiya, kamar yanzu marasa lafiyan ku idan rahin lafiya ya kama wanda ake bin bashi, kuna dawo da shi gida ne, ko kuma sannan ya kuke yi wajen nema mai magani, da kuma ko kuna da wani group ne a nan wanda ake har haɗawa a biya mai bashi ko kuma a nema mai magani?
gaskiya babu wani group da zan ce maka akwai shi wanda za a ce za a harhaɗa a biya shi bashi, babu. Amma me akwai taimako bi sabilillahi wanda za a taimaka idan har an tabbatar da cewar mutumin nan baya da lafiyan nan kuma gashi zaune bai lafiya, to akwai taimakawa iya gwargwado waɗanda mutane ƴan uwa da abokanan arziki za su yi. Sai dai ni shi wanda bai lahiyan sai in ya zamanto da cewar shi bai ga taimakawa da aka yi masa ba. Amma bakin iya gwargwado za su yi iya ƙoƙarin su da abin da Allah ya sauwaƙe masu. Har Allah ya ba mu bawan Allah nan lafiya falillahi alhamdulillah, sannan kuma sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Ya ci gaba da neman abin da zai nema ya biya mutum kuɗinsa. Ka gani? Ba yanda ba ta kasancewa. Wani kuma a dalilin ya ƙi zaunawa wurin wanda ya kawo shi ya gudu ya tafi wani wuri. Shin rashin lahiya ta kama shi? Shin ya kake so shi wanda ya kawo ka baka tsaya wurin shi ba? Ka je wani wuri rashin lahiya ta kama ka, to me kake son ya maka? To irin waɗannan kenan za su tafi inna babu wanda ya san su, ba wanda suka sani a gurin, babu wanda ya san su, kuma ga rahin lafiya ta kama su. Kwarai kau, sabida irin haɗe-haɗen wayan nan da ake yi suna ce mishi mukalama, mu kuma a Najeriya muna cewa conference call. To wannan conference call ɗin da suke haɗa nan ake haɗa wannan bomb ɗin da kake gani. Ko kuma yanzu wayan nan, touching wayan nan da ya yawa ya ne haka ana yin magana ta WhatsApp, wance kaza, waye ne. Wasu idan suka bar wajen waɗanda suka kasu suna tsaya bil haƙiƙan gaskiya suna biya. Wasu kuma ba su biya sun dingija masa rai kenan wurin suna ta yi masa yawo da hankali. Yana da fa'ida irin haka, ka manta lokacin da kake ta shan wahala, kana ta Allah annabi, kana ta Allah annabi je in mutum ya zo ya kawo ka kuma ka ce ba za ka tsaya ka bashi haƙƙin shi ba, ka tsaya ka bashi kuɗin da ya sanya, kai fa taimaka maka ne ba. Taimaka maka ne amma mafi akasarin mutanen mu ba sa ganewa. Ka gani? A duk wanda aka shigo da shi ƙasar Saudiya kaka tsaya wani cewar ai wane kaza aka ce in bada, wane kaza aka ce in bada, ka ban mu cikin ka. Duk wanda ka gaya mawa ba wanda zai ɗauki biyar ya baka ya ce gashi ka ƙara ka biya bashi. Babu. Ka gani? Sai dai ai ta tira ka ai ta sanya ka a goran da ba fafi. Abin da ya fi sauki kawai wane kaza na kawo ka to shi kenan a taya mu da addu'a Allah ya bamu ikon sauke nauyi. To idan ka biya kuɗin nan fa kai fa riba fa taka ce fa. Kar ka manta riba fa taka ce wannan. Ka gani? To dan saboda haka nan Allah dai ya ƙara shi mu gaba, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara ba mu haƙurin tare. Dan ita rayuwar gabaki ɗaya in aka yi haƙuri fararra ce ƙararra ce. Inda kuma na yi kuskure daga cikin wannan bayani mutane gaba ɗaya na duniya ina neman yafiya gare su kuma da gyara a yi mamu gyara. Falillah ko ba haka ba. To. Iya abin da zan maka bayani a kan su. Network ko? Haidar network ko? Akwai matsalar network wajen shi. Tabbas. Akwai matsalar network. Yana da matsalar network. Akwai matsalar network. To, abin ya tsaya ma. Akwai matsalar network sosai. Akwai matsalar network. Leave.